A yau za mu yi duba ne kan wasu fitattun jaruman Kannywood da suka samu sauyin siffa da kamanni, sai dai wannan sauyi ya zo da sakamako mabambanta a yayin da ya ƙara haska tauraruwar wasu, a ɓangaren wasu kuwa ana ganin ya janyo musu koma baya a idon masoya. Hadiza Gabon na daga cikin fitattun jarumai da suka yi fice a masana'antar ta Kannywood. Ta yi tattaki tun daga ƙasar Gabon har zuwa arewacin Najeriya saboda tsananin sha'awar da take yi da harkar fim. Tun bayan shigowar ta Kannywood ta samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci, inda ta tara ɗimbin masoya kuma ta kafa sunanta a matsayin ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar. Tsawon shekaru ana damawa da Hadiza Gabon a manyan fina-finai, kuma kyawunta tare da cikar siffarta na daga cikin abubuwan da suka ƙara mata farin jini. Masoya da dama suna ganin a wancan lokacin tana cikin jaruman da suka fi ɗaukar hankali saboda kamanninta da kuma yadda take fitowa a fina-finai. Sai dai shekaru sun fara tafiya, girma ya fara kama jarumar, hakan ya sa ta ɗauki matakin rage ƙiba domin dawo da surarta kamar yadda take a baya. Amma wannan sauyi ya haifar da cece-kuce a tsakanin masoya. Wasu suna ganin hakan ya dace, yayin da wasu kuma ke cewa sauyin ya rage mata armashi idan aka kwatanta da yadda take a da. Wannan ya sa wasu ke ganin farin jininta ya ragu a idanun wasu daga cikin masoyanta. A ɓangaren Maryam Yahaya kuwa labarin ya sha bambam. Sauyin da ta samu ya ƙara haskaka tauraruwarta a idon mutane. Daga jaruma mai siririyar siffa yanzu ta samu cikar jiki da mutane da dama suke yabawa. Masoya da dama suna ganin wannan sauyin ya ƙara mata kyau da kwarjini. Hakan ya sa aka fara ganin Maryam Yahaya a cikin sababbin fina-finai, inda manyan daraktoci da masu shirya fina-finai suka ci gaba da bata muhimmiyar dama. Masoya suna kallon wannan a matsayin babban ci gaba, musamman idan aka kwatanta da lokacin da ake ganin tauraruwarta ta fara raguwa. Yanzu da yawa ana ganin ta sake dawowa da ƙarfinta a masana'antar. A ɓangaren Zainab Indomie kuwa mutane da dama suna ganin sauyin da ta samu bai yi mata amfani ba. Zainab ita ma ta yi ƙoƙarin rage ƙibarta daga mace da aka fi sani da jiki zuwa mace siririya. Tun bayan sauyin da aka lura da shi a kamanninta, an rinka yin tsokaci iri-iri a kafafen sada zumunta. Wasu ma suna ganin hakan ya rage mata damar fitowa a fina-finai kamar yadda take yi a baya. A tsawon lokaci mutane sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda tauraruwarta ta ragu duk da irin gagarumar nasarar da ta taɓa samu a Kannywood. Haka kuma wasu sun yi hasashen cewa sauyin da aka gani a jikinta na iya kasancewa yana da alaƙa da wasu ɗabi'u da ake zarginta da su. Sai dai wannan hasashe ne da mutane suke yi ba tare da wata hujja da ta tabbatar da hakan ba. Duk da haka a kwanakin baya an sake ganin Zainab Indomie a wasu sababbin shirye-shirye da ake da alaƙa da kamfanin Adam Zango, abin da ya sa wasu masoya suka fara fatan za ta sake dawowa da ƙarfinta kamar yadda aka santa a baya. Shin ku masu kallo kuna ganin Zainab Indomie za ta sake dawowa da farin jininta a Kannywood, ko kuwa lokacin nata ya wuce? Ita kuwa Khadija Osi, sauyin da ta samu ya ɗauki hankalin mutane sosai, ba kawai a Kannywood ba har ma a kafafen sada zumunta. Mutane da dama suna ganin yanzu ne kyawunta da cikar siffarta suka fi bayyana bayan ta sauya daga siririyar siffa zuwa mai cikar jiki. Masoya suna ganin wannan sauyi ya ƙara mata armashi da kwarjini, kuma ya sa ta fi ɗaukar hankali a duk lokacin da ta fito. Duk da cewa ba yau ta fara harkar fim ba, har yanzu ana ci gaba da ganin hasken tauraruwarta yana ƙaruwa. Masoya fina-finai da dama suna fatan ganin Khadija Osi a cikin manyan shirye-shirye masu dogon zango irin su Matan Gida, Kaddara, So ne da sauran fitattun fina-finan Hausa. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha na mai albarka, ka taɓa subscribe sannan ka taɓa like, domin a nan ne kaɗai za ka iya samun labari sahihai na celebrities ɗin Arewa. Mun gode, muna kuma muku fatan alheri, fatan alheri, fatan alheri.